Bismillahirrahmanirrahim. Yan wana ɗalibai kada a manta a ci gaba da mana sharing domin mu samu ɗimbin magoya baya. A yau darasinmu na yau za mu tattauna ne akan acceleration. Acceleration yana nufin sauyin da sauri yake samu a lokacin da ya samu. Da turanci kuma change in velocity over time. So shi wannan acceleration din zamu iya kasa shi kaso biyu. Idan saurin da aka samu ƙarin sauri aka samu zamu kira shi positive acceleration ko acceleration. Idan saurin ragin sauri aka samu zamu iya kiran shi negative acceleration ko retardation. Wasu ma suna kiran shi deceleration. So bari mu bada misali da motocin da muka gani a farkon bidiyon nan masu kiran Porsche 911. So misali idan ita wannan mota Porsche 911 ta fara gudu daga 0 zuwa 60 mile per hour shine saurin da ta fara da shi. So ta canja daga 0 zuwa 60 mile per hour, canjin sai ya zama in 3 seconds. In 3 seconds. So in 3 seconds. So an samu canji na velocity daga 0 zuwa 60 mile per hour in 3 seconds. Misali ta fara gudu har sai da ta je 60 mile per hour. Hakan an samu ne a 3 seconds kawai. So shine nake son a fahimta. To yanzu menene acceleration din mu? Menene acceleration din mu? Alaman acceleration shine karamin a da kuma kibiya a saman shi. Kaga kenan vector quantity ne. So saboda haka shi kuma velocity din nan zamu iya kallon shi changing velocity. So velocity din nan mun samu sauyi daga 0 ne zuwa 60 mile per hour. Saboda haka za mu zo mu kasa su shi ma biyu, mu ce wannan naziran nan shine initial velocity ɗinmu na farko da muka fara da shi, wannan 60 kuma final velocity ɗinmu na ƙarshe da muka ƙare da shi. Saboda haka sai mu zo mu ce change in velocity. So acceleration ɗinmu sai mu ce acceleration is equal to delta v sai mu ce change, delta ɗin nan yana nufin change in sauyin da aka samu, sauyi na velocity da aka samu kenan. So ba za a samu sauyin ba su dole sai a cikin lokaci. It means an samu sauyin in a time, over time. So a 3 second din nan aka samu wannan sauyin daga 0 a 3 second din nan aka samu sauyin daga 0, sauyi na wannan saurin a 3 second aka samu sauyi na wannan saurin daga 0 zuwa 60 mile per hour. So wannan shine sai mu ce acceleration din mu is equal to sai mu ce to final velocity din mu, velocity na karshe 60 minus velocity din mu na farko initial velocity 60 minus, so mu sa su a bracket mile per hour, mu rubuta mile per hour. Sai mu ce over sai mu dauko wannan time din namu ko mu sa delta t shi ma tunda an fara daga 0 seconds zuwa 3 seconds sai mu sa over time which is 3 seconds. So wannan daidai yake da sai mu zo mu ce uku nawa ce a cikin 60 ta shiga su nawa? Uku a cikin 60 ta shiga su 20. To kaga zamu mph nan ba za mu rubuta shi yadda yake ba nan, za mu rubuta shi haka miles per hour. So ka kumanta wannan mph yana nufin mil kaza a awa kaza. So seconds din nan kuma 3 second ne kamar yadda na faɗa muka samu. So sai mu zo mu rubuta shi ma mile per hour kuma per second. To abin ya sulle, bari in goge. So sai mu a ƙasa sai mu rubuta per second saboda muna da second anan, per second. To acceleration din mu shine 20 miles per hour per second. To me hakan yake nufi? Hakan yana nufin duk dakika ɗaya Porsche 911 saurinta na ƙaruwa da darajar 20 miles per hour. Saboda haka tunda acceleration mun nemo shi kuma vector quantity ne, bari mu bashi direction, mu kirkira masa direction. Nan mu sa east, nan ma mu sa east. It means motan yana gudu ne yayi gabas. So saboda haka za mu sake iya rubuta wannan 20 miles per hour per second din a haka a nan gurin. Idan muka canza wannan second din ya koma, misali muka yi wani dabara na lissafi, za mu iya sake rubuta shi haka 20 miles per hour second.
per hour second, that is wannan zai koma per hour times second. Denominator zai zama multiplication ne tsakanin hour da second. Per hour dot second dot second per hour dot second. 20 miles per hour per second, so daidai yake da 20 miles per hour second. So bai canza ba, just lissafi ne hakan, mun yi shi a baya irin wannan, kun gane ko ba haka bane? To anan zamu iya yin yadda muka ga dama, in mun ga dama mu canza awa ya koma second, ko mu canza second ya koma awa. To amma mu dau awan zai fi sauki. Ya za mu canza awa ya koma second? Sai mun tashi sai mu ce mai multiply by hour. So bari in dauko jan times hour over second. Hour over second. So hour second nawa ne a cikin awa daya? Akwai second 3,600 a cikin awa daya. That's why na rubuta 1 over 3,600 seconds. So shine. To kaga anan abin da mu ce wannan shine abin da nake nufi. To anan abin da zan ce shine, anan kaga ina da awa, anan zai kashe wannan awan na sama. So ka gani awa ya kashe awa. Saboda haka zamu dawo mu rubuta daidai yake da 20 over 3,600 multiply by miles. Akwai miles anan ya rage mana, sannan akwai second da second. Multiply by times miles over seconds kai barin canza kalan, wancan kalan nake amfani da shi, over seconds square, shikenan. So wannan shine acceleration ta, amma sai mun dividing din nan gurin. To yanzu zamu ce 0 na sama ya kashe 0 na ƙasa, saboda haka ya bamu da b a sama da kuma 360 a ƙasa. Saboda haka zamu ce b a cikin b zai zama 1, sannan b a cikin 360 zai zama 180, sai mu rubuta miles per second square. Mile per second square. So wannan shine acceleration din mu, that is 1 over 180 miles per second square. So a takaice kenan, saboda mun nuna yanzu in ka gada ma ka iya mai da shi duk yadda kake so, kowane unit kake so. So abu mai muhimmanci dai anan mun nuna yadda ake nemo acceleration. Za mu iya sake rubuta shi kamar haka, 1 over 180 miles per second, sannan per second again, per second, ko mu da shi nan mu ce per second a ƙasa na. Yawwa, to haka kun ga ya bada ma'ana sosai. So wannan shine a taƙaice. Kamar yadda na faɗa, wannan shine acceleration din. Hakan yana nufin da daƙiƙa ɗaya duk second ɗaya, push ɗin nan, wannan motan push 911 saurinta na ƙaruwa da darajar 1 over 180 miles per second, ko mu kira shi 20 mile per hour. So bari in rubuta misali, in zana speedometer a mitan da ke auna sauri na push 911 misali, ko na wani mota, don ku gane me ake nufi da haka. So idan na zana wannan line, bari in sake zana karamin tsulayi a tsakiya. Okay, to bari in zana wannan misali 10, 20, 30, 40, 50, 60. So wannan misali idan speedometer ce, speedometer yana nufin mitan da ke auna sauri. A kowace mota akwai ta, a babur ma akwai shi, ba mai nuna mai ba, ba mai nuna yanayin zafi ba, akwai wadda take nuna saurin da kake yi, ana kiranta speedometer. So idan wannan ne pointer, abin da yake nuna darajar saurin, so wannan yana nufin duk second ɗaya push 911 mitan zai nuna nan 20 meter per second, 20 miles per hour. Duk wani second din zai zo nan, duk awa ɗaya, duk second ɗaya zai zo nan, duk second ɗaya zai zo nan, haka za ta rinka tafiya. So wannan shi ya kawo ƙarshen darasin mu na yau, wato darasi na 5. Sai mun haɗa a darasi na 6, wanda za mu duba akan Newton first law of motion, second law of motion, da kuma third law of motion, in Allah ya kai mu. So a takaice kenan, alhamdulillah, muna kira da Allah ya mana sharing don mu samu ɗimbin ɗalibai. Mun gode.